Wato jama'a, yau zan yi nasiha ne akan Zol Abu Shu'aib. Wato Zol Abu Shu'aib, dole sai ka yi haƙuri ba. Hanya ce wacce ka riga ka ɗauko ta, wanda dole za ka haɗu da makiya da kuma mahassada da kuma macuta a wannan tafiyar taka. Saboda haka dala ni irin wannan abubuwan yau sama da kwana 4 ko sati ne naga ana ta min sharing din wannan bidiyoyin na wannan kiristan din, ko kuma in ce mai bautar gumakan da ta musulunta kuma aka bi ta baya aka so a yaudare ta a bata Zol suna. Kuma waɗanda suka sata wannan abun, wallahi kar kai tunanin cewa wai ko kiristoci ne ko kuma wasu musulmai ne yan uwanmu. Shi yasa a yau duk wani abun da zaka gani na ci baya to zaka same shi a mu kanmu ne. Yanzu fi sabilillah abin da Zol yake yi, na tabbatar dai a cikin matasanmu na media a yanzu babu kamar sa. A cikin matasanmu na media a yanzu babu kamar sa. To dole ne Zol, dole sai ka ɗauke kai. Wannan abin da ya faru ka ɗauka kawai kamar yanzu ne ka sa kafan ma da zaka fara abin da kake yi akan abin da kake yi. Idan baka manta ba, mu dai mun tabbatar da cewa kiristoci ne kake musulantarwa, amma ni ban taɓa tunanin cewa akwai wasu masu bautar gumaka ba. Amma wannan baiwar Allah ta fito ta ce ita bautar gumaka take, wanda a matsayinka na ɗan Najeriya a yanzu, kai ɗan arewa, idan aka ce maka kawo wani mai bautar gumki, wallahi an haɗa ka da aiki. In dai ba can cikin ariyan Jos ɗin nan za ka yi ba, bayan da za ka samu ma masu bautan gumaka, ko ma akwai su ma kawai sai dai ka ji a baki ana faɗa. Zule na cikin masalantar da mutanen sai haɗu da wannan baiwar Allah, ta ce ita fa ba kiristan ba ce, ita fa bautar gumaka take. Amma Zule nuna ce bautar gumaka ya aka yi, ni wanda nake na saba musulantarwa kiristoci ne, kuma yau a ce ga ki kina bautar gumaka, anya da gaske ke? Ta ce ita fa da gaske take. Sai ce to ki yi min bidiyo dan in nuna duniya, kuma dan nima in gani. Kuma idan kika je yin bidiyon nan fa, karki yanda yan uwanki masu bautar gumaka za su gani, saboda kare zame miki matsala. Amma yau wannan abun wai shine ya zama abin trending. Daman mun san contact ne, daman neman followers ne, daman ba dan Allah yake yi ba. Haba da Allah jama'a, ku ji tsoron Allah mana. Idan ya samu followers din nawa za su bashi? Suna dai na tabbatar da in suna ne Zol ya riga ya yi shi. In dai a duniyar Hausa ne, tun ma ba yanzu ba. Ba dai burin mutum suna ba. Burin mutum kawai a ce an san shi ko, to Zol ya yi shi tun ma ba yanzu ba. Tun ma kafin ma wasu ma san za su yi TikTok din. Amma yau mutum ya je ya ɗauko hanyar da duk wanda ya gani sai dai ya ce san barka, sai dai ya ce Allah ya tsare, sai dai ya ce kana ƙoƙari sosai. A'a, sai aka samu 'yan hasada, 'yan bakin ciki, su lalle ilalla sai sun ɓata mutum. Lalle ilalla sai sun ɓata mutum. Wallahi shi yasa wani lokaci ko, na rantsi da girma Allah, gwara da addinin musulunci ma ya fito a hannun Larabawa. Wallahi yau da a ce musulunci a hannun Hausawa ya fito ko, wallahi la'azin akwai waɗanda yawa kai, akwai waɗanda in dai ba a yaran Hausa ka zo ba, to kawai ko in zaka kwana kana ibada kana sallah, to kai kawai abin da za su ɗauke ka tubabbe. Na rantsi da Allah, a cikin Laraba da muke ganin wasu ba sa yin sallah, idan mun tambaye su ce ai annabi a cikin meke, in muka je sai ya cece mu. Wallahi muna ganin su kaman wani abu gyam ne. To wallahi da a cikin Hausa ya fito mako, babu abin da za ka yi in dai bangaren ibada ne ko kuma bangaren wani abu ne, sai an zage ka, ko kuma a ce aikin banza ke, ko kuma a ce ai ba yaran ka bane, ko kuma a ce ai kaza ne. Me yasa mutane kuke haka? Me yasa mutane kuke haka? Yanzu gashi nan kun je kun zaga barwa Allah ta je ta yi kwantir, kuma ga asiri ya tonu. Da yake abun Zol da hujja ake yi, ga audios ya fito, ga lokacin take bashi hakuri, ga lokacin da yake mata voice. Yanzu dan Allah ba ku ji kunya ba? Har da wasu katsamai a Kaduna, har da wasu katsaman mata na gaya ma, ga sunan kowa ya zo, ai kaza, kai dai dole sai an bata maka suna. Kai dai dole sai dai an tabbatar da cewa abin da kake yi ba dan Allah kake yi ba, kwantar kake yi. Me yasa kuke haka da Allah? Ka ci gaba da haƙuri. Wannan abin kar ya sa ka sare, ko kuma kar ya sa ka yi tunanin cewa za ka daina. Ka ci gaba da yi. Allah ya san abin da kake yi, kuma dan Allah kake yi. In kuma kwantar kake yi, in ma ba kwantar kake yi ba, ina ruwan mutum. Kai dai kana nan ƙasar Saudiya, za ka dinga bin gari ne, kana zuwa kana musuluntar da mutane. Kowa ya nemi aljannarsa ta hanyarsa. Shi yasa aka ce kowa zai nemi aljannarsa ta hanyar da ta dace, ko kuma ce ta hanyar da ya ga ta dace. Wannan harkar midiyan, kar ku yi tunanin cewa wannan raye-rayen da wannan zage-zagen da wani ba za a nemi aljanna ba. Na rantsi da Allah, abin da Zol yake yi, kai, ni na rasa